wakala ta wakala ne min hawara Khadija abin da yasa kika ji ina ambatar ta kasance kaza da kaza da kaza da kaza kuma Allah ya azurta ni da ƴaƴa na zan yi mace ne na san ki ba zan amface ta ba tun da ta zauna da ni da ishira wadda take mai kyawu ta mu'amalance ni da kyakkyawa tana da wasu abubuwa wanda take banta da su na musamman sama da sauran mata na dole ne ya kasance ina tana ta kuma ina rubuta ya na Aisha radiyallahu anha ta kuma cewa a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rubuta shi ban taba yi shi akan wata mace irin kishin da nayi akan Nana Khadija radiyallahu anha nace gashi dai ba mu zama takewa ta saba domin lokacin da Nana Khadija ta riga da sarsuna na Aisha ina take tana gidan su tana can ba lissafin ta a cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita amma ta ce ban taba yi shi akan wata mace cikin matan manzon Allah ba irin kishin da nayi akan Nana Khadija radiyallahu anha nace manzon Allah zai kasance zai yanka tinkiya idan ya tashi sai ya rabu wannan tinkiya sai bayan sai kiba ya ce gashi aje a kai mawa bawayen Nana Khadija wannan a kai mawa ɗan uwan Nana Khadija wannan a kai mawa kaza da Nana Khadija shine har wata rana ita ma din a cikin firgayen da take fada sai fushi ta ji babu dadi a ranta na kan wannan shikenan sai kullun akan Khadija da abin da yake da alaka da ita da kaza shi ne ba ta amsa da wancan hadisi da muka buke da shi inni yuzattu kufa da haka wannan duk yana nuna mana irin matsayin da Nana Khadija take da shi bayan ta yi wafati manzon Allah bai mance da ita ba da dai ba wai kadai ta fuskar mutanen da take mu'amala da su ba a'a har ta fuskar abubuwan da ta yi mu'amala da su a cikin rayuwa waɗanda ba ɗan adam domin akwai lokacin da aka yi yaƙi